Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ku zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗau sabon shirye-shiryen mu. To fa, fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Rahma Sadau ta fara saka sari a ƙasar Indiya. Fitacciyar jaruma wacce ta yi tashe a masana'antar Kannywood, wacce ta yi shahararren fim ɗin mai suna Rariya, ta koma ƙasar Indiya ne da zama sakamakon ta ce ita al'adarsu ta fi burge ta, ba wannan tamu ta Hausawa ba. Sai dai kash, mu al'adunsu da suke yi a addinin mu ya riga ya saba mana. Amma jarumar ta riga ta ikirarin ita ta koma can, kuma gashi tabbas yanzu jarumar ma ba ta ƙasa gida Najeriya, ta koma can da zamanta babu ruwanta. Ta ƙara da cewa ita yanzu babu abin da zai dawo da ita gida Najeriya har sai ta gama abin da yake gabanta a ƙasar Indiya. Jarumar ta saki wasu munanan hotuna waɗanda ba su dace ba na addinin Musulunci, inda wani yake taɓa ta, ta riƙe shi, ya riƙe ta. Jarumar gaba ɗaya al'adunta ta riga ta bar su a gida, ba ta tafi da su ƙasar Indiya ba. Ta tafi can ta yi zamanta ba tare da wani abin ya ɓata mata rai ba, ko kuma wani abin ya keto mata. Kar ku manta ku danna subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryen mu.